Darasi na rayuwa ke sawanne. Wato Nasir, dalilin da yasa ga na kira ka, Allah ya bamu baiwa wanda za mu dinga samun kuɗi da ita ta hanya mafi sauƙi ba tare da mun sha wahala ba, amma kuma mun tsaya muna yin wasa da shi. Ban fahimci me kake nufi ba, ya kamata ka yi min bayani yadda zan fahimci me kake nufi da wannan bayani na ko in ce kalamai da kake nufi. Wato ina nufin baiwar da Allah ya yi mana na kama da juna, bai kamata a ce mun bar wannan abin ya tafi a banza ba. Ya kamata a ce mu dinga yin hikimomi da shi wurin samun 'yan kuɗaɗe. Shi ne ko abin da nake ganin ya kamata. Ni fa har yanzu ban fahimci me kake nufi ba. Tun ɗazun kana ta cewa kuɗi kana magana me yanda za mu yi amfani da baiwa mu samu kuɗi. To amma ni har yanzu baka faɗa min ta ina kuɗaɗen za su shigo su zo zuwa garin ba. Sai ka mun bayani in ji ko? Abin da nake nufin za mu dinga yi shine damfara. Damfara? To yanzu dai za ki ya rage nan ko ni hakan ko kuma mu ƙarar da raguwar rayuwarmu a gidan maza ba tare da mun tsina kamai mai amfani ba a rayuwarmu. Da wannan nake cewa na barka lafiya.